Assalamu alaikum yan kwana, fatan kun tashi lafiya. Kuma dai ga mun da abun mamaki yadda za ka yi translate duk wani yare na duniya. Kuma mutum kowace ƙasa yake za ka iya yin chatting da shi inda ka yi amfani da wannan application ɗin da na nuna muku yanzu. Saboda nan muna fuskantar babbar matsala game da irin wannan yarukan. Za ka yi chatting da wani mutum wata ƙasa daban, wani yare ne France ne ko kuma duk wani yare ka sani na duniya, to za ka iya yin chatting da mutum inda kana da wannan application a cikin wayarka. Farko mu je za mu ɗauko application ɗin kamar haka, za mu shiga Play Store ne. Za mu ga inda aka rubuta search nan, za mu rubuta translate. Translate all language. Gashi nan ma ya fito. Za mu ƙasa duka ba wannan ba, sai za mu ɗauko. Gashi nan wannan za mu ɗauko. Wannan shi za mu ɗauko, gashi nan. Wannan gashi nan. Shi za mu ɗauka. Shi za mu yi amfani da shi kan. Za mu shige shi kamar haka. Kaga mutane 31,000 sun yi review na shi. Bai da wani MB kuma 2 point something. To ga nan kuma wanda daga ɗan shekara uku ne abin da ya sama zai iya yin download na shi. To ga nan sama da miliyan 5 sun yi downloading application. Application da ka ce maka sama da miliyan 5 sun yi downloading na shi. This application yana da amfani. Da farko za ka shiga inda ka sa install nan. Bai da ɗan gama install nan. Ba nauyi ne da shi ba amma ya gama duka ta nan. Sai ka inda ka sa open ɗin nan ka shiga. Dan jira ɗan shiga ne. Ina ɗan samu na talla da ke ba kyauta ne ba na kuɗi ba ne. To da farko za ka zo ka taɓa ka yi amfani da nan wajen. Gashi nan za ka zo ka taɓa nan za ka canja yare. Nan za ka sa yaren da za ka yi rubutu da shi. Nan wajen inda ka sa. To sai daga baya kuma nan kuma za ka zaɓi yaren da za ka yi translate na abun naka ne. In ka rubuta da haka wane yare kake so ya ma translate na shi. Yanzu za mu zo mu shiga nan wajen. Mu fara shiga nan. Ga duk wasu yare na duniya za mu nan. Gasu nan yarukan nan. Duk wani yare dai gashi nan. Yanzu za mu ga French nan. Faransanci to za mu zo mu shiga nan. Ka shiga nan inda aka rubuta tap to enter your text. Za mu rubuta. Kuma yanzu mun rubuta hawaii za mu ga me zai fassara mana shi da Faransa. Ka gani? Fassara comment ça va. Gani? Comment ça va? Comment ça va? Abin da yake nufi da French, how are you? Bari mu ƙara canja wani yare mu gani. Mu ƙara sa mu gani. To yanzu mun ɗauko ga yaren German za mu yi rubuta da Turanci ya fassara mana da yaren German. Ka gani? Wie geht's? Abin da yake nufi da we get, how are you a yaren German. Kun ga wannan application yana da amfani duk wani yare da ka sani na duniya. Kuma ko da Hausan naka ne za ka rubuta da Turanci ya fassara maka da Hausa. Ka gani? Za ka nemo nan ka je ka nemo inda ka ga Hausa. Za ka zo ka rubuta how are you.
a gani ya kake. To duk wani yare na duniya za ka iya abu nan. Kuma za ka iya rubutawa da Hausa ya fassara maka da Turanci. Duk wani yare da za ka iya mai da shi nan Hausa. To za ka iya rubuta ka gani. Ka rubuta da Hausa ya kake. Kaga how are you a fassara maka. Idan kana African English daban amma zan ajiye muku link nashi saboda in ka shiga lesson suna da yawa. Zan ajiye muku link nashi a description ɗin nashi bidiyon nan ku shiga ku ɗauko. Amma da Allah kar ku manta ku mana like da subscribing saboda ku ƙara mana ƙwarin gwiwa yadda za mu kawo muku wani abu zuwa nan gaba. Na gode.